هدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرة التي فيها ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم muna yammaci na musulmi goma ga watan Ramadan hijira ma'aikin Allah shekara 1438 wanda muke gabatar da wannan tafsiri a masallacin Mala Yahya a unguwar zuwa Imanu da fata abinda za mu faɗi daidai abinda za mu faɗi Allah ya samu dace da faɗi daidai abinda mun faɗi Allah ya yafe mu. A jiya mun kwana aya ta 39 a yau da tashi duk da cewa aya ta 39 nan akwai wani kakaba da za mu yi kaɗan amma duk da haka zai dora mana aya ta 30 ta 40 da ta 41 inna ladina kafaru inna ladina kazzabu bi ayatina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون حتى يلج الجبل في سوء وكذلك نجزي لهم بسم الله الرحمن الرحيم. Ajiya wato a lokacin da Allah zai shigar da yan wuta wa'inda suke karya ga Allah suke kirkira karya ga Allah suke hada wani da wani ga Allah suka shimfiɗa sabo a doron kasa suka yada barna a doron kasa Allah zai ce ku shiga cikin wuta tare da waɗanda suka daɗe cikin yin wa'innan sabo. Duk wanda yake sabo shi sa annabi ke cewa man tashabba bi qawmin fa huwa min. Duk mutumin da ya kamance irin ya tafi da mutane to shi ke ne na tare da su. Kuma jiya nan abin da aka yi bayani an ɗauki bayani ne cikin a sai ayan nan na ƙarshe lokaci ya yi ba mu gama bayani irin bayani na hakika a lokacin da aka shigar da waɗannan mabarnatan yalla ke fa zuwa azaba bin abutin tasiri ku da wannan azaba da abin da kuka jama kanku domin ba wanda ya sa ka aikata ba domin Allah ya halitta mutane ya halitta kowa akan tabarki ta musulunci sai dai idan mutum da yake bin shari'a ta musulunci shari'a na mafili da Qur'ani ba mutumin da zai ja da Qur'ani ba mutumin da zai zo a wannan zamani yake ya canza hukuncin Allah zuwa ga wani abu wanda zai bi Al-Qur'ani babu littafi sabida haka wannan matsayi mutanen da suka sauya shari'a na musulunci suka fi son zuciyarsu ko suka ga akwai gyaran da za su yi Al-Qur'ani suka kankane wani abu na ciki Allah ya ce wa law tara idil zalimuna da za a nuna maka yayin da azzalimai mawqufuna ana tsaye da su ga sunan tsayayyu inda rabbihim an tsaye da su yasbihu ba'dhum ila ba'd bil qawl sashi na mai da wa sashi magana sashi na zagin sashi na zargin sashi bangaren nan suna cewa kun ka halaka mu bangaren nan suna cewa ba ku ka sai mu bi ku ba
har ya kai ga cewa masu rauni suna gaya ma liladina takbar wa'inda suke da girman kai laula antum la kunna mu'minin wallahi in ba sun duba ne kuka ce mu yi muku da wallahi mu ina mu'minai sai masu girman kai su ce liladina sudiku wa'inda suke da ƙarfi masu daraja a duniya ana ganin su ne da daraja su ne da kasa su ne da fadiyaki suna biya masu rauni nahnu sadatnakum anil huda mu muka zo muka tsaya gaban shirya ku muka ce kakku bi Allah ba da irja'akum bayan Allah ya zo muku da gaskiya wal kuntum mujrimin kawai shi ke da sai ka fadare yau za ku zo kuna cewa wai mu muka fadar da ku wa qala ladina sai wa'inda suke da rauni wa'inda suke mabiya na wa'indan da suke ce musu ku bi mu za mu sama muku mafita ko a gaban Allah lidadina takbar wa'inda suke samun girman kai bal makru layli wa nahar suna makircin dare daban ba su makircin yini daban abinda suke kula da dare daban abinda suke kula da rana daban istamuruna na an nakura billah suna umurta mu bar biyayya ga Allah mu kafirce ma Allah da abubuwa da daban-daban wanda ake yi abubuwan nan ba wai faɗin da muke yi ba ne muka yi laifi waɗanda suka kirkiri ba su laifi ba idan gaskiya ta zo a fiye da gaskiya shin da idon mu muna gani irin mabarkatan nan a tv mun gani a bidiyo mun gani masu ma'azin tabbatar yadda za ka ga cewa mutum ne a matsayinka na mujaddadi wanda ka gaji wannan annabtaka ta manzon Allah matsayinka na malami mai gadon annabawa Allah ya baka shari'a irin Qur'ani Allah ya hore ma sunna manzon Allah wanda zaka tsaya akan Qur'ani da sunna manzon Allah ka fiye gaskiya ka yi wa annabi billahi ka jajama zuwa ga addinin musulunci domin alhaki ne akan kowane wanda duk wanda ya karatu yake mantu ya isar da sabon annabi saboda annabi yake ba da wa annabi walau aya ku isar da sabo na koda da aya ne muna gani ba ni kadai ba duniya sun gani mutane nawa mutum ya yi wa wani sujada ai sujada Allah muka sani an yi wa sujada amma sai ka ga mutum ya yi wa wani dan adam ya yi wa dan adam irin shi sujada kuma a kasar faɗa mai cewa wannan abu Allah ya kaddanta da wannan shi a lokacin sai mu muka hana ku muka gade muku shirya istamuruna na ba ku bane kuke umarni mu an nakura billahi mu kafirce ma Allah wa naj'ala lahu andada mu sanya ma Allah kiciya wa asaru nadama yau ga ina tabewa mu da nadama mu ta kasance abinda muke gudu ta zo nan ma ra'au azab shikenan ya yi da azaba kowa yana kuga ina ma وجعلنا الأغلال في أعناقهم الله يسقط سرقنا أويا الذين كفروا سنة وإن كفروا فيما الله هل يجزون إلا ما كانوا يعملون الله يقول أجل ذا أي أساك أمني فاتن أبدا وكي أيك دعوة دك أبن لك أيك تشيني الله دمك إن خيرا فخيرا وإن شرا فشرا والله وأن تفسير أمانة إذا الناس تشيني تذكرك ينتهى لمن نسكي بياني والله بابا aiki na yayi kyau idan na karkata wata aya dan ganin darajar wani ko don mai aikatawa yana gabana a ce na ji kunyar shi na bar Allah wallahi Allah bai ba ni idan gaskiya ta kai ta zo ko kan wani ne kafin ni gaskiya duk abin da bai faru ya bai faru ba domin annabawa da yawa a kashi maluma da yawa a kashi sabida haka shari'ar musulunci kai da ka zo sauraron alƙur'ani abu biyu ne a kanka in ma ka yi gaji ka yi aiki da shi in ma ka bi ka zubar da shi yalla ke innan ladina kafaru innan ladina kazzabu bi ayatina lalle wa'inda ke karyata ayoyin mu ba wai a yanzu ba ne kawai ka karyata ayoyin Allah wanda ka karyata ayoyin Allah suna da yawa so nawa za a ba mu wa'azi mu ce muna wa'azi a ce mu sassauta wa'azi mu dinga bayani akan faridan sallah akan sunnonin sallah akan sunnonin wanka akan faridan wanka akan kaza kabli da ba'ali shin Allah ya sauko da Qur'ani akan wani su ya ayat Allah
wani ya ce yana da iko ya sa wanda Allah ya sa, Allah ya hore ma littafi ya sa hujja a kanta. Ka yi wa mutane bayani, sa'an nan wani mutum yana cewa a'a ka san abu sai a hankali. Waye ya lalace? Ai Allah ya kawo Qur'ani don an yi da lalatattu, kowa ya koma na kwarai. Fa man sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya rubuta Qur'ani ya yi da'a, wanda ya ga dama ya tashi. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yake yana madakata duk mutumin da ya ga yayi dagawa. Fa atara hayata dunya, ya fifita duniya kan lahira. Fa inna jahima hiya al-ma'wa. Allah yake wallahi jahim ita ce makomashi. Wa amma man khafa maqama rabbih, wanda yake tsoron matsayin ubangiji, ya ga kiman Allah, Allah shi ya halice shi, yayi kakanni shi, ya tafi da kasa wanda Allah wanda sama'a sakafan, Allah ya sanya mana sama a matsayin ainihin rufi, sa'an nan Allah ya zawa wajen Allah fiya sirajan munira, Allah ya sanya mana fitilu. Allah ya ce wa laqad zayyana sama'a dunya bi masabiha, Allah ya kawata mana sama da taurari. Amma duk wa'annan ayoyi sun makantar da mutum. Wai kai dan adam za ka ce a sassauta ayar Allah bayan Allah ne yake cewa ittabi ku bi. Akwai wanda zai ce ka bi, Allah ya ce ka bi ga wanda ya halitte ka. Idan ka ce ka sana ka ne, Allah ya ce inna arda lillahi, Allah ya ce da kasa. Saboda haka bayan Allah ba mun da rage gare, wallahi in mun ga dama mu yi da, in mun ga dama mun bari, amma ga sani dani da kai duka hukunci mai na wannan. Idan abin da nake faɗi ƙarya ne, dani da kai za mu tsaya gaban Allah. Idan abin da annabi yake ya jama'a ku shaida shin na isar, suka ce ka isar, na isar, na ka isar, har yake ya Allah ka shaida na isar. Annabi yake Allah yake cewa annabi fa kaifa idza jina bika ala haula shahida, ya idan na zo da kai gobe kiyama akan kai da al'ummarka ku tsaya shaida akan wa'annan annabawa. Sai annabi yake ya Allah to wa zai tsaya mun shaida akan na isar da Qur'ani? Dan na cewa kafa billahi shahida, ya isa Allah ya tsaya ma shaida ya Muhammad. Qur'ani innal ladina kadzabu bi ayatina, ka sani cewa lallai wannan da ka kaje ta ayoyin Allah. Duka ce a wannan zamani Qur'ani ba ta da amfani, ga abubuwan da aka kawo ta zamani, idan ka yi riko za ka samu nasara. Wannan ƙarya ne, ƙarya ta ayar Allah ne. Wasan ba mutumin da ya girman kai yake bin Al-Qur'ani, la tufatahu lahu abwabu sama, Allah yake ba za a bude musu kofar sama. Wala yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyam. Wallahi mutumin da ya sauya Allah, mutumin da ya sauya bautar Allah, ya juya bautar Allah ga wani Allah, Allah yake wallahi irin su ba sa shiga aljanna hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyam. In ka ga mutumin da yake shirka da Allah yana hada Allah da wani, annabi sai in ka ga ya shiga aljanna, wato ka sani cewa sai dai in rakumi zai ke shiga ta hudun allura. Kana iya ganin rakumi da girmanci yana iya shiga ta hudun allura, ko maciji da tilanci shi bai iya shiga hudun allura ballan kana rakumi. Wa kadhalika najzi al-mujrimin. Allah yake haka muke sakan ka mujrimai. Waye mujrimi? Mutumin da yana ganin gaskiya sai fantari, ya bar gaskiya, yana ji yana gani da gaskiya sai bar gaskiya. Jalla lahu min jahannama mihadu, so inna a cikin jahannama Allah zai musu gada ce ta azaba shimfiɗa. Wa min fawqihim ghawar, Allah zai musu rubi ta bala'i, sama azaba kasa bala'i. Wa kadhalika najzi al-zalimin. Allah yake wallahi haka muke sakan kawo mutumin da ka zalunci kansu, mutumin da yake ganin cewa duniya ta fi. ومن الناس ما يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Daga cikin al'umma annabi yake a cikin alqur'ani Allah na cewa akwai wanda ke cewa Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa qala fil akhirati min khalaq. Allah mun tabbatar da cewa ba mu da rabuwa lafiya. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana. Daga cikin bayin Allah akwai wanda suke cewa Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana. Allah ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar. Allah ka kare mu daga azabar wuta. Wa'innan su ne muminai. Ya Allah yake cewa
ga malamin tafsiri yake cewa qawluhu la tafata ulam abwaab sama Allah bai zai bude musu kofar sama ba ila al-muradu la yarfa'u lahum minha amalu salih duk mutumin da ya hada Allah da wani wallahi Allah bai daga aikin shi na gari duk aikin da kake yi Allah bai bukata ba mutumin da yana bautan wani Allah yana bautan kabari yana zuwa ya yi daga gaban kaburbura ana zuwa a yi dawafi da kaburbura annabi kanshi idan ka je kawai kake assalamu alayka ya rasulullah assalamu alayka ya umar assalamu alayka ya abubakar da wani addu'o'i da zaka yi sa'an sai ka tashi ka koma gefe can sai ka yi addu'a sa'an nan ka ga masallacin annabi ka je kai raka'a biyu tahiyya in ka samu rawda daga cikin riyadu janna in da annabi ne wannan dausayin aljanna in ka samu wuri sai kai nafila raka'a biyu annabi yake mutumin da ya samu sallah a cikin masallacin sallah 40 a cikin masallacin sa annabi yake wallahi wannan mutumin ya Allah ya fitar da shi daga cikin munafiki Allah ya mana abubuwa da yawa sai ga mutum ya je maka duk abin da yake gani bai ishe shi ishara ba yana garin annabi kowa ya rike alqur'ani masallatai ya duka alqur'ani kowa ya rike qur'ani yake karantawa sa'an nan kai kuma idan ka dawo gari sa'an nan a ce ma ga wani wuri ne ka rike kan babu shiri me yasa manyan suwaye duk da muke za ka ga idan ka je makaranta za a rubuta maka bauru ba ta min a koya ma alqur'ani haka ya sauka shekaru sa'an nan a zo a ce maka qur'ani ba a mai da muhimmanci akan qur'ani saboda annabi wallahi duk duniya suna yaki da wanda suke rike da qur'ani da sunna manzon Allah yake la yarfa'u lahu minha 'amalu salih Allah bai daga musu kyawawan ayyukan su na gari wala du'a duk addu'a na gari Allah bai alka musu qawluhu mujahid yake wa sa'id bin jubair wa rawahu awfi wa ali bin abi talha an ibn mas'ud wa kadha rawahu thawri an laythi an ata an ibn abbas wa qila al-murad la tufattahu li arwahihim abwaab sama idan Allah ya dauki rayukan in aka dauki rayukan za a tafi da rayukan mu'minai sama ko za a ɗauki rayukan munafukai zuwa sama ko rayukan kafirai zuwa sama wasu za a bude musu kofar sama wasu kuma Allah yake la tufatahu ba a bude musu kofar sama anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi yake cewa zakara qabdu ruhi faqi Allah yayi mara bayani yadda ake karban wato ran wato fantararre mutumin da yana da gaskiya yake a gaskiya baya وأنه يسعد بها إلى السماء في أنك رأيك سوى السماء فيسعدون بها ملائكة في السماء جيدا فلا تمر على ملائكة من الملائكة دلوك عند أكد دعوتي قبل الملائكة إلا قالوا تبنت ما هذه الروح الخبيثة ولغيره أو كممون الري بوعي فيقول فلان تبنت وانني بأكبر أسمائي في أكرا سوني ما في مولي وانت أكرا شادونيا التي كان يدعى فيها في الدنيا تونس ذلك كلا الدنيا شيخ واني هو ولي واني يلا كان بيسوائي وأخوانه والسلام حتى ينتهي بها إلى السماء هل أكي والنران سوى السماء فيستفتحون بها ملائكة أنني أبوني مسسما فلا يفتح له فذا أبوني والنران سمبا قرأ رسول ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم في الذي كانت تولى آية لا تفتح له أبواب السماء فذا أبوني مسكوفا سمبا كحديثي وقد رواه الإمام أحمد بقوله فقال حدثنا أبو معاوية يتي يا جوانا حديث لك بابا معاوية حدثنا الأعمش عن المنهال عن عمرو عن زازان عن براء بن عازب لك براء بن عازب قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة مفتة النبي دوت جنازة من الأنصار نوال من المدينة
فانتهينا إلى القبر سيمك كيزوا قبرنا ولما يلحد فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا yayin da muka bari ana tono ana yi masa lahadu kafin a shigar da shi sai muka ga annabi ya zauna wajalasna haulahu sai muka zauna a gefen shi ka anna ala ru'usina fai za wa fi yadihi rus a hannun annabi yana rike da wata sanda yankutu bil am yana dan abana yana wasa da kasa haka yana wasa da kasa haka farafa ra'sahu sai annabi ya fanta zuwa sama fa qala yastaidu billah ku nemi tsari da Allah min azabil qabri da azabil qabri marrataini annabi ne haka aka ce so biyu au salatan ko so uku yana cewa yastaidu billahi min azabil qabri ku nemi tsari da Allah da azabil qabri ku nemi tsari da Allah da azabil qabri ku nemi tsari da Allah da azabil qabri ثم قال إن العبد المؤمن لم يباوى مؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا إذا يغو يعند رأيوش تذو قاري ودنيا وإقبال إلى الآخرة يزوك ينا جبد في كنت الآخرة نزل إليه الملائكة في ملائكة سوكا غريب من السماء لك سماء بيض الوجوه تلك فرار الصوت كأن وجوههم الشمس ذاك أوكا فتن سنان وظهير حتى رانا لشيء معهم كفن من أكفال الجنة سنة رجل لكفن دجل لكفن الجنة والقنوط من قنوط الجنة قال أمشي إليك أمشي الجنة حتى يجد منه مد البصر خاصة زونا شبا وانت تأخذ إليه مد البصر سنة قرى ميلين ثم يجيء مالك الموت sa'annan malaika mutuwa sai biyo su baya hatta ya jinta inda ra'asi sai ya zauna a daidai kanshi wanda suka zo da wannan gane su ne za su dauki su suke da alhakin daukar rai sai su yi sama da ita malaikan mutuwa sai ya zo shi kuma daga baya sun ma ya biyu malakul maut sai malaikan mutuwa sai ya zo hatta ya jinta inda ra'asi sai ya zauna gab da kan mamaci sai ya kudu sai ya ce ayyatu annabtu tayyiba ya ka rai mumina da daɗa rai mai da'a ga Allah irji'i ila maghfiratin min Allah yau za ka koma zuwa ga gafara daga Allah wa ridwan daga yardan Allah ka karanta mana a cikin wannan sura ya kuli alayka ni katabtu li hayati fa yawma idin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuziku azabahu ahad ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna ikatwani irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya ya ce rai ya ayyatu hannan ya ce rai mutuma'inna na tsantsiya a kan da'an Allah ga da'a ga manzon Allah Allah ya sa mu rashi irji'i ila rabbi yau komawa ki ga Allah yayi ajali ya zo yau ka zaki rabu da duniya ki koma zuwa ga Allah radiyatan mardiya yarda abin yarda wanda ko ni ibadi shiga cikin bayina mu'minai masu da wanda kulli jannati shiga aljanna ta wanda kai ne ke a duniya yau ga shi nan sakayyarka da aljanna qala fatukhraju fatakhruja tasilu sa'annan sai rai da fara fita tasilu tana diga kama tasilu kitratu man fi saqai fa ya'khudha yadda ka san dukkan abu yana zuba haka suna karɓar rai suna karɓar rai fa idan akhadaha idan suka gama fitar da rai lam yad'uha fi yadi malaika mutuwa bai barin ran nan a hannunsa tarfatu ayi kafin a ce ka kada idanka malaika mutuwa ya sa cikin wannan kyallin hatta ya akhadaha yana karban shi da inji bai ji aluha sai ya sace a cikin wannan gaidan fi zalika kafin a cikin wannan likafani wa fi zalika bulur a cikin wannan kamshi mai daɗi wa ya khuruju min huka afiyadi nafa za a fitar da wannan za ka ga cewa wannan annabi shi za ka ɗauka wato wani kamshi ne wani abu ne wanda yake da kaushi sosai wata dan ala wajhi al za ka ɗauka wani turare ne da aka ɗauka a ƙarƙashin ƙasa za a yi sama da shi
fa yas'aduna biha ana sama da wannan ran ana sama da wannan rai fala yamuruna biha ala al-mala'i min al-mala'ika babu wani mala'ika da wa'innan mala'ikun za su wuce illa qalu fa sai mala'ikun da aka tadda sama za su ce ma hadihi ruhu tayyiba wani irin rai ne haka rai da dana wace mu'mina rai ne haka fa yaquluna fulanu bin fulani sai a ce wane ne dan wane bi ahsani asma'i da sunan shi na kyau mafi kyau allati kanu yasabuna wuce a duniya irin sunan da ake kiran shi a duniya hatta yantahu bihi ila sama'i dunya har ya kai karshen sama har a tafi a kai karshen sama ta bakwai da wannan mai ran fa yastaftuna lahu sai a nemi a bude sama fa yaftahu lahu sai a bude saman fa yushiru sai ana rasa wannan ran saboda darajar rai min kulle samai kowace sama mukarrabuha ila sama ana kusantar da ita Allah ke tafiya in an je wannan saman sai a ƙara sama ta gaba hatta ya tari biya ila sama sabi'a har su kai wannan rai zuwa sama ta bakwai fa yaqulu Allahu azza wa jalla sai Allah mai girma da daukaka sai yake uktubu kitabu abdi rubuta littafin wannan bawana fi illiyi yana cikin sama domin illiye su ne rayuwa madaukaka muminai suna daukar su wanda Allah ya daukaka darajar su illiye aljanna yana sama idan aka ce masu ji wuta tana kasa daidai matakin ka kana sama darajar dan aljanna sama yake dan wuta kuma kasa har karkashin kasa wa u'iduhu ila al-ard bayan Allah ya sa an rubuta wannan mamacin ranci da yake sama ga kanci ga natsuwa ga abin yarda ga albishir sa'annan Allah ya ce a rubuta daga cikin ilimi yana daga cikin rayuwa madaukaki yana cikin aljanna a yi rijista idan aka yi rijista wa iluhu ila al-ard sai a dawo da ran zuwa kasa fa inni minha khalaqtuhum kalla yakini da ya kasa na halice su wa fiha u'iduhum cikin da zamu shuka su wa minha u'iduhum daga kasa zamu tashe su daratan kubra tashin kiyama qala fa tu'adu ruhuhu sai a dawo da wannan ran fa ya atihi malakani sai malaiku biyu sai su samu ran bayan ran ta tafi sama an rubuta ta a cikin aljanna sai a dawo da ran idan ran ta dawo sai ta koma cikin mamacin a gabari sai Allah ya tura wa wannan ran malaiku guda biyu fayajlisanihi sai su zaunar da mamacin fayaqulani lahu ana tambayar wannan ran duk da cewa yayi aiki na gari kuma aikin nan sun da sama Allah ya san da aikin da bawa yayi Allah ya san darajar bawan nan har an mai rijista amma duk da haka za a dawo da malaiku biyu a ce ku je ku tambaye shi sai a fara ce mai mazabu wani waye ubangijinka fayaqulu rabbi Allah sai ce ubangiji na Allah fa yaqula ni lahu malaikuna guda biyu ce ma dinuka menene addininka fa yaqulu sai ce dini al-islam addini na musulunci fa yaqula ni lahu sai sake ce mai da shi ma hada rajul alladhi bu'ida fikum wane ne wannan namiji da Allah ya aiko cikin ku fa yaqulu huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ce wannan mutum Allah kira da hanci da tabbata da shi fa yaqula ni lahu sai a ce da shi wa ma'amaluka menene aikin ka a duniya fa yaqulu sai ya ce qara'atu kitabullah na karanta alqur'ani ya ce wa bifa ku ji da kyau abin da yake a littafi za mu karanta bayan Allah fa yaqulu sai ce qara'atu kitabullah na karanta alqur'ani fa amantu bihi na yi imani da alqur'ani wa saddaqtu kuma na gaskata alqur'ani فينادي منادي من السماء mai kira daga sama sai kira an sadaka abdi bawa na yayi gaskiya fa afrisuhu min aljanna ku bude mai kabarinsa yana daga cikin aljanna wa albisuhu min aljanna ku sanya mai tufafin aljanna wa tawlahu baban ila aljanna ku bude mai kofa daga kabarin shi zuwa aljanna fa yatihi min ruhiha shikenan sai ka ga cewa dadin aljanna yana zuwa mai wa qibiha
da ainihin ɗan sun aljanna na zuwa mai wa yafsahu lahu fi qabrihi sai a buga kabarin shi ta ƙara faɗi maddal basar iya ganin ka kabarin bawa zai buɗe iya ganin shi qala wa yatihi rajulun hasanul wajh sai Allah ya tura mai wani mutum kyakkyawa wa hasanul siyam ga shi da sabon tufafi masu kyau ibo ga tsauki fa ya kulu sai wannan mutumin sai ke abushi albishirin billahi ya zo roka da abin da zai fara ga maka hada yawmun kalladhi kuntu tu'ad wannan shine yinin da Allah yake zai maka zai cika maka alƙawari yinin da Allah ya maka alƙawari haduwarka da wannan wuni ana iya muku labarin kabari ka tsaya kai ibada yau ga abin da Allah yake maka alƙawari ta zo bai gudu lahu man anta sai mafakin ce wai kai waye fa wajhuka wajhun yaji'u bi khair inna da fishan nan akwai alaman alheri ta zo fa yaqulu ana amaluka salih sai ce ni ne aikin ka na kai fa yaqulu rabbi aqim sa'a sai mutum mamakin ce ya Allah a tada kiyama mana rabbi aqim sa'a ya ubangiji a tada kiyama hatta arji'a ila ahli har na koma ga iyalaina ma kan aljanna wa mali in ka irin arziki da kashe bila min aljanna qala ya Allah ya ce wa in kana abdal kafir bawa arziki kafir fadararre azali wanda ya zalunci kanshi a ce wata ramadan har ta kare Allah bai gafarta masa ba kai asara ka bar qur'ani baka karanta ba ka bar zikiri irin ta manzon Allah zikiri irin sabon Allah zikiri da ya zo daga cikin littafi mai tsarki duk ka bari ka bi da la ilaha illallah babu sa'annan yanda aka baka shahadatu Allah ilaha illallah yanda ake musulunta da bayin Allah ana ba su kalmar shahada kai ma haka za ka gwada baka zikiri a baka sharuɗa wannan ƙarya bayan ka ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah babu wani sharadi ya wuce kawai ka rike Qur'ani da sunnar manzon Allah duk mutumin da yake maka sai ka zo an baka bayan kalmar shahada ba abin da za a baka Allah kana shahada Allah annabi yake to sallah ya hau kanka azumi ya hau kanka zakka ya hau kanka in kana da dalili kai hajji in baka da dalili shikenan ka zauna in kana da dalili kai zakka in baka da dalili kai ma abin da za ka kai ma mai karɓar zakka ne sa'annan a zo ana dabbar mutane ana baka idan ta dauki kai maka yawa ka zo za a baka wannan zikirin wazifan da za a baka wallahi maganin talauci sai ana ce maka duk wanda yake wazifa wanda yake irin wayannan zikirin idan bai zunubi bai aikata wani abu za ka ga a wani bangare ma ana cewa dole ne ke kasance kana shan giya kana zina kana kaza menene bai bukata abin bai bukata ne taba ne ba taba ne ba amma zina ko da yi idan kai zina babu ne zikiri da kake yi duk an gafarta in ba ka ba ai ladan ka sai ka wuce aljanna ku ji abin da Allah zai ce wa innal abdul kafir bawa da yake kafirin bawa idan kana fi qita'i min ad-dunya a lokacin da rayuwar shi ta zo karewa a duniya wa ibalu ila al-akhirah yana sallaman duniya yanzu kan ana mai maraba da lahira nazara ilayhi min as-sama'i malaika Allah sai saukar mai da malaiku siwatul wujuh biskokin su baka irin a farko kuma ka jibi biya da wujuh biskokin su ne fara rizal malaiku da sauka mu ne wa'annan kuma kafirai Allah ya sauka musu da malaiku siwatul wujuh biskokin su baka irin ma'akumul masuh tare da su suna da irin wasu abubuwa irin mashi na karɓar rai bayan da suna min sai su zauna kusa da mamaci maddal basar ana gani duk inda kake kana gani za su zauna kusa da kai kana ta kallon
shi ta za ga wani lokacin a bashi ruwa ya kasa sha kana magana sai ga magana yanki kasu ya kai yana kallon wa'in aiki ta baci nan ne na kaji aiki ta baci kuma ya kwada ana nadama sun ma ya biyu malakul maut sa'annan malakul maut malaikan mutuwa sai ya zo hatta ya ji ta inda ra'asi malaikan mutuwa ya zo ya zauna dab da kan bawa fa yaqulu ayyatuha an-nafsul khabitha ya kai rubabbin rai ya kai mummunan rai ikuji ila sabbi min Allah fita zuwa ga fushin Allah wa ghadabihi da adawa mai tabbata a kanka na Allah kala fa tafarraqa fi jasadi sai ran sai tawari a cikin jiki fa yantazi'uha kama yantazi'ul suful sai a dinga zarewa yadda ka san yadda ake tatsan abu min asuf al-mablul fa ya'khudha sai ana kokarin dan wannan ran ana dan wannan rai fa idza aqadaha idan aka zare wannan ran lam yad'uha ba a ijiran nan ko a ina fi yadi shi bai zai rike shi a hannun ba dar mata aini gwargudun wato motsin ido malakul mawuki bai zai rike wannan ran a hannun shi ba yana cirewa sai iji a cikin wannan bakin kyalle hatta ya tsalwa bai shirka maso a ije shi a cikin wannan bakin umma wa ya kudu min ha sai a fitar da shi ka an finure za ka tarar nan ya fita kamar wani wari kamar wani abu wanda yake mai ɗoyi jifa yadda ka san mushe ne wanda ya fara rubewa wajattu ala wajira in yana fita da ita duniya zai sama da ita sai a ce ina ka samu wannan rai wa'ari na sai ce aka samu ga wannan rai bai aduna biya ana tafiya da ita zuwa sama ana tafiya da wannan mummunan ran zuwa sama fala ya muruna biya ala malaikatu wal malaika duk wani malaiku da aka tadda a sama idan qalu fa sai fada malaiku suna cewa ma hadhihi ruhul khabitha me yasa wannan ran kuma ke wari mummunan rai bai muruna fulano bin fulan ai wani ne dan wani bi akbari asma'ihi da mummunan sunan shi da ka ce wani ka kalli mutum kayan ka wani ka kwace doke ka shiga gidan wani ka yi fashi bayan haka sa'annan sai ka ce sai ya zina da ɗaya kuma kana aiki kowa yana gani ka kai ne imani ne a ce kai ne cin amanar Allah ne dukiyar mutane kana ci da addini alhali zaluntar suka ce ana tafiya da ranka sama wannan bawan sai an je sama da shi annati kana yusamma bi a duniya sai a ce wai waye wannan sai a faɗi suna wani ne dan wani irin mummunan sunan da ake kiran a duniya hatta yantani biya ila sama har a ce da ke zuwa saman duniya ba ya tafi sai a nema a budewa ran ko ba la ya tafi lau malaiku su budewa sun matsara rasulullah sannan sai annabi karanta wannan aya la tufatahu lahum abwabu sama ba za a bude musu kofofin sama ba wala yadkhuluna janna haka Allah ya haramta mu shiga aljanna in kin ta samu shiga aljanna hatta ya rida zaman fi samin fiya har sai in an iya ana iya ganin ramuni ya shiga ta hudun allura yanzu kana ganin raƙumi a ɗauki raƙumi ko akuya aka ɗauki akuya aka ɗauki allura mai dinki aka ce shiga zai shiga annabi ce to in dai wannan mummunan zan ya shiga aljanna to raƙumi yana iya shiga ta hudun allura hatta har sai dai in raƙumi zai iya shiga ta hudun allura zalunci kana gyara shi
kana gyaran kekuna, kana gyaran mashina, kana gyaran motoci, kai kowane gyara ne. Mutum ya zo ya ije ma abu kafin ka ce mai kafin da ya lalace. In yi sati bai zo ba yana neman kuɗi, wani ya kawo abu shaf za a samu fiye kaza sai ka kwanciya na wannan sai ka ɗora mai, sai ka ɗauki matakin sai ka ɗora ma wancan. Kun ce sabida wannan ne ba a yi laifi da ne ya mutu ba. An sallame wannan, an kami kuɗi a so shari. Kana ci har a wani da zuciyarka babu alheri zai zai kudin marayu kake ka aure mace sadaki bashi aka yi aure aka baka mace sadaki bashi sai da kaje kai shekara ɗaya da mace shekara biyu da mace sai rabu ya kare ba ni sadaki na an boye ilimi ana aiki da abin da Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Duk mutumin da bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba Allah yake kafiri fasiki azalibi duk kai da mutumin da yake gaya wa iyayen shi magana wata Ramadan uwa ka tana magana za ta ce wallahi Allah babu ina jin kunyan ki wallahi in ba dan kai ta yi ba Allah da kin sha mamaki Allah da na bubbuke ki sai ka uwa ta shi in ji ki bude ba ki kuma ki gani takka ka ki gani sai ka ga uwa ta shi a zuciyar ta da Allah ka dine me kike cewa bude ba ki kuma ya uwa ta shi haka za ka je gobe kiyama tun a kabari ana bubbuge kashe wani yanzu nan yana tanadin abin sallah don ya suturta wa karuwarki asiri wasu kan ko a jiki ko a jiki karuwarki sarda na jakatar a waya na sallah daban annobi mai zafi ga buwan mai zafi takalmi da jakanki na yayi ga kudin kitso na janari ɗinkin ma model na zamani gunta model din shaidan gaba fir'auna baya koma jahannama fasinja umarci jahannama fasinja ga shi nan daban-daban saka gani wani rigar an fafi kirjin ga nuna kamar za su leko wai tura hannun angu ɗinki daban-daban umarci wata ɗinki kuma wai sunanta ta gagara yarinya ce gagara a gidan ta ta gagara za ka fi da wani ɗinki su ne za ka ga ana yayi mace ta zubar da gashi ta ɗaura kowane yini babu gafi da wai budurwa ce wani kuma ranar sallah kowa na daga mai sa gare daga mai sa jallabiya daga mai sa jumfa lafiyayye mai kyau sai wani kuma yana kokari shaƙe wuya da bane kaya shi kuma yana gani yawa kai kuma kama da ubanka yana shi ba shi gan iyayenka bane kakannin ka ba su ka da wannan bakakin kayan ba malamin ka bai taba sa wannan bakakin kayan ba limami ko a masallaci bai taba sa bakakin kayan nan ba ranar sallan ku sai ka sa ya kamata arna su koyi da mu amma mu ba za mu koyi da arna ba to irin wannan abu za ka ga al'amari shi sa dangane da jahannaman nan al'amari wallahi abu ne mai tsoratarwa wa'annan mutane da ake cewa rai mai kyau nan shine mutumin da yana dauke da uwan shi sai zai samu Abdullahi dan Abbas sai ta Abdullahi dan Abbas yana tawafi da uwan shi a goyi da ita aka faɗa shi sai ta Abdullahi dan Abbas irin wahalar da nake da uwa nan kana gani na biya ta ladan haihuwar da ladan haihuwa na da sai sai ce wallahi ne shi dai irin ne shi na ku da baka biya ta nishi daya irin nishi na nakuda waye ya dauki uwarshi
a baya ake tafiya aikin hajji da ita, sa'an nan wanka shi ce da ita shi komai nata shi ya ɗauke ta ga tsufa ya yi mata dawafi sai da ta yi hajji karɓaɓɓe duk wahalar da ake nan ko ina sai da yi mata sai yake ina da lada sai dai kana da lada na ba ta haƙƙinta ya ce wallahi yin shi dai na kuda ka biya baka iya ɗauko ka je ka samu kifi lafiya yau na jaka 3 jaka 5 jaka 7 jaka 10 guda ɗaya kai da matan ka gashi suna ja uwarka tana fama da kuka ban mali baka iya siyan buhun shinkafa ka jingine ma ubanka baka iya siyan takalmi mai kyau ka ije ma mahaifiyarka ba ka sama mata abubuwan da zai gina mata jiki saboda uwarka ce ba ta da wani wanda zai mata wanda ya bi ka annabi ya ce wallahi ka zo ka zauna ka kalli uwarka kallo na tausayi ana rubuta maka fi sabi kakai mata komai ka zo ka zauna kawai kana kallon uwarka kallo na imani wani sai ka ga wata bai ga uwarki ba yana garin saboda shi kila yana tuwari kuma ke ni wacce a ce kila wacce tana kan shirwa ko wacce tana misali kunkumri ko tana nigeria ko wani unguwa yana nan wata bai ji a kan wacce bai san lafiyar ba bai san rashin lafiyar ba bai san cinta ba bai san tufatar wanda irin wannan watan makocin kama idan ya kyautata mai yaya balle uwa maraya ka kyautata wa maraya yaya ballantana a ce ka kyautata ma uwarka daga ubanka yana wahala ya ce duba da ranka kai ka yi mugu ne ka gaishe mugu me mugunta ba ka tausaya mai in yanzu yana giya ma kuwa ke jina tun da yayin ka jina ce miki ki giya musu na tsufa mana ban da ƙarfi su taimaka min sai uwa ta ce ku taimaka ba ku kuma ba ku duba ya zo duba ba kai da zai yi ya zauna yana biya da yaman uwa sai ta fashe da ku a jikin yaro ko a haka har mu gama duniya ba lafiya sa'an nan ka koma lafiya ko to ina lafiya ina gane ka ko awa 5 ne kyau babu ya kira ka kaji ka gama ci ne daɗi ka sa riga sabo dan sai ka ji hayya ala sala ka ji masallaci duk rayuwar ka ibada ne Allah na nuna maka cewa ba ka da ikon kanka ci abin da Allah ya sai ka ga abokanan banza sun fi dan uwanka da jini abokinka ya fi wanka abokinka ya fi kaninka abokinka ya fi yar uwarka za ka kyautata ma aboki ba ka sanu da wanka ba ka sanu da ɗan wanka sabi da mai sabi da duniya akwai wanda ya sai shiga tsakanin ka da wanda kuka fita ciki ɗaya ba tausayi babu imani za ka ga me yake jawo mana haka rashin karatun alƙur'ani da rashin fahimtar alƙur'ani za ka ga mutum wannan ramadan da tafsiri ka ga mutum ya zo ya zauna domin ya samu daraja da ɗaukaka a wurin Allah wallahi da mun san sekon da muke zaune a nan sekon irin darajar da Allah ya baka a watan ramadan wallahi Allah kada ya san daraja amma ba mu san darajar ba za ka ga mutum yana zaune a wajen a tafsiri da samun shi karatun Qur'ani da ko barci da daddare da na fida ba in aka zo an gama sallar isha'i sai aka yi tarawih sa'annan sai ka ga mutum ya tashi mutum da ya tashi zai ga wani masu ma ya tashi yana gani kamar abu arziki kai asara a shekara wata ɗaya ne fata idan ta wuce wallahi sai wanda ke da tsawon rai Allah ya hada shi da mai wanda Ramadan bai zuwa idan ba haka ba shi kenan kai asara ka rasa wannan mai zuwa maka kai asara haka za ga wani mutane na kawo ne gudunmawa na marayu sai kana gani kana ka wani to ta inda za su kashe kuɗi nan dai wurin kashe kuɗi kuma ke to irin wannan kowa da nashi wani kuma yana cewa Allah sarki ina ko ina da shi in ninka
haka al'amari Allah ya sa mu yadda yake cewa la tufaka ulam abwabu sama ba za a bude musu kofofin sama ba wala yadkhuluna la tuftahu li a'malihim ayyukan su ne yasa ba za a bude musu kofofin sama ba wala li arwahihim ba za a bude marayukan su ba hada fi damu bainal qawlayn aka ce wannan akwai maganganu a biyu akai amma aka ce wala yadkhuluna aljanna ba za su shiga aljanna ba hatta yani aljamalu fi samil qiyam sai in allura na iya shiga sai rabu yana iya shiga daga hujin allura Allah yake cewa lahum min jahannama mihadu suna da shimfiɗa a kabarin sa'an nan da shimfiɗa a cikin jahannama lahum min jahannama mihadu qala tus gado Allah zai samu su a wuta gado za a samu su a wuta wa min fawqihim ghawat sa'an nan Allah ya maka rufin azaba sama azaba ka azaba ba kuna ganin gado mai rumfa ba irin gado mai rumfa za ka kwanta ga rumfa a sama sai kyau haka Allah zai sama kyau ƙasa kyau kana kajiya ana tujuya ka kana kuka ba mai sauraron ka Allah ya samu abin da muka rika cikin Allah gaban mu abin da muka kuri Allah ya yi mana bayan Allah mu gyara aikin dangane da aikin marayu na jiya akwai da nake tafiye da dare to ɗaliban makarantar su ba ni a tamfa guda takwas kuma ke a tamfa masu can a ɓangaren mata ne na nuna wa mata kuma na zama mata kuma ke to zai ba Allah ya kara musu Allah ya sa albarka rayuwar ita wannan budurwar da ta bada dan babu Allah ya ba ta miji na gari ita uwar da ta bada Allah ka ba ta zaman lafiya da mijinta mu ma Allah ka ba mu abin da za mu ba Allah ka rufa mana cikin duniya da lafiya matasan mu ya Allah ka sa rayuwar ta kasance kan kyakkyawa Allah ka sa albarka cikin kasuwanci ya Allah duk ƴan kasuwan waɗanda suke nan duk wanda ya zo nan domin darajar alƙur'ani wannan darajar wata mai albarka a wannan lokaci ne tsada lokacin da aka ya je na sauraron littafin Allah ka albarkace mu Allah ka albarkace zuriyar mu Allah ka albarkace kasuwancin mu Allah ka sa daukaka ka tare da mu ya Allah ka kare mu da dukkan karewa ya Allah ka daukaka mu da dukkan wata daukaka ya Allah ka kare mu da dukkan wata shari da bala'i Allahumma lakal hamdu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja'u kullu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أفضل بيننا وألف بين قلوبنا وأجنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أشعرنا منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك